Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yayan uwana talakawa, na ga abin da ke faruwa na maganar Maryam da ta yi. Ni da farko ba zagin ki zan yi ba, amma ina musu in tunatar da ke wani abu ne wanda cewa bai kamata a ce kina haka ba. Abubuwan da kika yi wasu tamkar kina zagin talakawa ne. Kin nuna ma cewa talakawa ke buduli ce, domin Allah ya samu ya ɗaukaka ki, sai ki nuna mutane cewa bari in gaya miki yau ba a Kannywood ba ce kadai bace celebrity wanda ke takama da kin yi karatun kina jin turanci. Yau na sa Hadiza Gabon, na su Rahama Sadau wanda a ilimin ma sun fiki, na su Fati Washa, su wannan ba celebrities bane. Me yasa ba su nuna halin su ba? Me yasa ba su fito sun yi wannan maganan ba? Shin ke daga ɗaukaka Allah din ɗaukaka ki kin taso kin zama wani shine ke son ki nuna ma talakawa cewa ke butuli ce? Kar ki manta fa mun san inda kike, mun san ƙauyen ku, mun san unguwarku.